waɗannan su ne yaran da mai girma gwamnan Kano ya Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓo su a yammacin wannan rana inda suka hau layi domin tafiya jihar Kano. Ya biya kowanne daga cikin su jirgi da shi da 'yan uwansa domin su tafi gida jihar Kano. Kai tsaye daga filin Aduh,